أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah matuƙar godiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a wannan guri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, wanda ba ƙaramin alkhairi ba ne a ce irin wa'innan munasabobi, abin da ya shafi karatuttuka wanda za a tattauna mas'aloli na addini, wanda mutum zai gyara wasu mas'aloli tsakanin shi da mahaliccin shi. A ce irin wa'innan gurare mutum ya ji zuciyar shi tana ƙaunan zuwa irin wannan gurin, to ba ƙaramin alkhairi ba ne, alama ce ta imani. Cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ranar kiyama Allah zai sa su cikin inuwar shi a ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah, akwai matashi wanda zuciyar shi ke rataye da masallaci, tunanin shi komai nashi, rayuwar shi duk inda aka ce ga wani abu na alkhairi ana gabatarwa a masallaci,
wanda ya shafi abin da zai ƙaru da shi, abin da ya sani a ƙara tunatar da shi, abin da bai sani ba a sanar da shi, ya ji yana zuciyar shi na rataye a irin wannan gurin, to mutum lallai alama ce yana tare da imani, alama ce akwai alkhairi a tattare da wannan mutum. Manzon Allah sallallahu ya faɗi a cikin hadisi ingantacce yake cewa wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa haffathumul mala'ika wa nazalathumur rahma wa haffathumul mala'ika wa ghashiyatuhumur rahma wa dhakarahumullahu fi man inda. Allah ya ce ba wasu mutane da za su taru a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah. Me ya tara su? Suna karanta littafin Allah, suna darasin shi a tsakaninsu. Manzo Allah ya ce face rahama ta sauka a kansu, face natsuwa ta sauka a kansu, rahama ta lullube su, mala'iku sun kewaye su. Allah ya ambaci wa'innan mutane a wajen halittun da suke gurin Allah. Kun ga me ake da bukata gare mu a irin wannan munasabobin shine ya zama wannan taro da muka yi, ‘yan uwa mu sani addini ne, zaman ma'anan bautan Allah muke yi, shi kuma bautan Allah yana da bukatan a cika mishi sharuɗa kafin Allah ya karɓi bautan da bawa yayi. Shine malamai suka ce al'ibada mabaniyatun alal aslaini, ikhlasun niyya wa mutaba'atir rasul sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya zama ya tsarkake zuciyar shi dan Allah ya zo gurin nan, dan ya ƙaru da wani abu na addini, dan ya san wani abu da ya shafi addinin musulunci. Na biyu, yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya annabi ya karantar, ya yace ayi. To mutumin da yayi wannan ya cika sharuɗan karɓan ibada. Ana fata irin wannan ibadar ita ce za ta tsiratar da shi a gobe kiyama in an je gaban Allah. Wannan kenan abin da ya shafi masallaci, yan uwa. Malami da ya sauka ya ɗauko maudu'i mai girma, maudu'i mai daraja, mai tsada, wanda a yau al'umma muke cike da ƙishin ruwan shi, shine abin da ya shafi tarbiyya. Allah ya yi mana albarka na al'umma. Gashi nan misali a wannan gunduma ta mu dar gasa, duk anguwan da ka shiga idan aka fara kirga samari, ga samari zarata, amma kai ka ce an haife su amma ba a san wace hanya za a bi a ci gajiyarsu ba. Wanda akwai ƙasashe da dama wanda suna buri, suna kaico ina ma inda su suke da irin wannan zaratan samari da muke da su. To wallahi da a duniya suna ganin cewa gaskiya nan da wani lokaci za su zarce tsara a duniya. To amma yau gashi Allah ya mana arzikin ‘ya'ya, ya mana arzikin al'umma, ga al'umma na rututu ko ta ina, amma illar ita ce mun rasa hanya da za mu bi wajen ganin cewa mun ci gajiyarta. To amma alhamdulillah, ɗan abin da na tsinkaya dangane da abin da malam ya ja hankalin mu a kai, kamar malam yana nuna mana ne, idan har muna so mu ci gajiyar wa'innan al'umma da Allah ya bamu, to ba makawa sai mun koma karantarwan ‘yan baya. Yaya salaf suka rayu, wani irin tarbiyya suka ba ‘ya'yansu, mu ma a yau in muna neman zaman lafiya sai mun ɗora ‘ya'yanmu a kan wannan tirbar, sannan za mu samu zaman lafiya. Kamar yadda Imam Malik Allah ya mai rahama yake faɗin cewa babu abin da zai gyara ‘yan ƙarshe sai abin da ya gyara ‘yan farko. To sai mu koma mu ga me ya gyara ‘yan farko, shine sun yi riko da Alƙur'ani, sun yi riko da sunnar manzon Allah. Kowa ya haƙura da san ra'ayin shi, ya yadda Allah ya jagorance shi
manzon Allah ya nuna mai hanya. Don haka sai suka zauna lafiya. Kowa da an ce mishi qala Allahu qala rasuli sai ya ce sadaka, ya sallama, ya miƙa wuya, ya bi. Amma yau mu ana ce mana Allah ya ce, manzon Allah ya ce, a mu muna ganin muna da wasu dabaru namu, muna ganin muna da wayau. Shi yasa kuma ɗabi'a ce ta Allah, a lokacin da mutane suka kyale Allah, shi ma fa Allah sai ya kyale su. A lokacin da mutane suka yadda cewa ba su da dabara, ba su da ƙarfi, ba su da wayau, suka miƙa al'amarinsu zuwa ga Allah, a lokacin za su sha mamakin yadda al'amarin zai faru. Wallahi abin da ake ganin ba zai faru ba ma zai faru. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala shirye yake a lokacin da mutane suka sallama mishi ya yi musu abin da ba su yi tsammani ba. Ai a baya ya yi, kuma har ila yau idan aka yi, Allahn da ya yi wancan shi ne yau, ba a taɓa canzawa ba, shi ne dai. Don haka alƙawurran da ya yi idan an cika su zai cika. Ya ce, aufu bi ahadi, ufi bi ahadi. Wa aufu bi ahdi, ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Allah ya ce wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawari na da na ɗora mu. Alƙawarin da kuka ɗauko nawa ku cika. Ufi bi ahadikum, ni ma zan cika muku nawa. Wa iyaya farhabun, Allah ya ce gare ni kadai za ku ji tsoro. In ana so a zauna lafiya a ba Allah sai a zauna lafiya. Wannan shine. To menene maganar da malam ya dauko ita ce tarbiyya. Wanda duk inda ka shiga a yau kukan da ake yi kenan ko? Tarbiyya ta lalace. An rasa yanda za a yi. Yaya za a yi? A'a. Inda ana so a yi gyaran, ai al'amarin a fili yake. Mu ne fa muke da Alƙur'ani. Ko? Mu muke da Annabi Muhammad, wanda duniya ta sallama tun da Allah ya halicci duniya har duniya ta tashi, ido bai taɓa ganin ɗa irin shi ba. Mata sun yi kaɗan su haifi irin shi. To yaya ya rayu? Yaya ya karantar da tsarin tarbiyya? Dole in muna neman zaman lafiya sai mun koma tarbiyyar da ya tsara. In muka bi ta sau da ƙafa, za mu samu magungunan dukkan cututtukanmu, kuma a cikin ruwan sanyi za a magance al'amarin. Manzon Allah ne fa ya zo ya tarar da mutane a duniyar zamanin shi suna wata irin rayuwa, kai ka ce rayuwar dabbobi a daji. Mai ƙarfi ya cinye mara ƙarfi? Ana rayuwa kwamacala. Shi yasa ma da malamai suka zo sai suke kiranta me ayatul jahiliya. Ka karanta adabul jahiliya kaga yanda ake jahilci. Kai ka san wa'annan mutanen tunda Allah ya halicci duniya ba a taba ganin rashin mutunci akan wannan lokacin ba. Shi yasa ma kawai sai aka ce musu rayuwar jahiliya. Amma a lokaci kaɗan, a tsakanin shekarun da ba su kai 25 ba, Annabi Muhammad ya canza su, suka koma duniya ba ta taɓa ganin mutanen kirki kamar su ba. Wata hanya ya bi? Tarbiyya ya tsaya mai, ya karantar da su, ya nuna musu yanda al'amarin yake. To mu dawo maganan tarbiyyan nan ‘yan uwa, yaya ake da buƙata ɗan adam ya samu tarbiyya? Malam ya ɗauko maganan Nana Maryamu, Allah ya ƙara mata aminci. Yanda mahaifiyarta ta tarbiyyance ta tun tana ciki. Tun tana cikin mahaifiyarta, mahaifiyar ta tsara cewa tana roƙon Allah, cewa ya Allah ko rabbi inni nazartu laka. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Kun ga afwan, Maryam
Allah ya ce ambata musu ya Rasulullah, yayin da mahaifiyar Maryam take wa Allah alwashi, tana da ciki ne, ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi baɗani, Allah na yi ma alwashin abin nan da ke ciki na, Allah in ka sa na haifi ɗa namiji, Allah na yi alkawari, na yi alwashi, na baka shi kyauta, zai zama mai hidiman masallaci. Ina so ne mu alaƙanta rayuwarsu da mu. Tsari ne na Allah, idan kai na Allah, Allah zai yi naka. Idan ka ce za ka yi wayau, Allah zai ƙyale ka da wayanka. Ku kalli mahaifiyar Maryam, da ta sallama wa Allah ta ce, Allah in namiji ne na baka shi kyauta, shi zai dinga share masallaci, shi zai dinga zuba ruwan butocin masallaci, shi zai dinga kula da tsaftar masallaci. Don Allah in auna ka auna, yawa ya taɓa tunanin ya haifi ɗa ya zama mai sharan masallaci? Ko a mafarki zai wannan tunanin? Ai me ya tunanin shi? Ya ƴaƴan suwana suna zama manyan ƴan kasuwa, ya suna zama manyan ƴan siyasa, ya suna zama kaza, ni ɗana ya zama a sharan masallaci. Amma da wannan mata ce alƙawari, ce ma Allah alwashi da gaske, sai malamai suka ce wani lokacin ka iya yin addu'a, Allah ya karɓi me? Ya karɓi addu'an, amma a lokacin sai ba zai baka abin ba. Kun ga alƙawari, alwashi da ta tashi haihuwa sai ta haifi mai malam. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. بارك الله فيك. Kun ga Allah subhanahu wata'ala sai ya hakaito mana maganganun. Lokacin da ta haifi ‘yar, bayan ta haihu, sai ta ga abin da ta haifa mace ne. Ita kuma wani alkawari ta yi, alwashin da ta yi wa Allah in namiji ne ga abin da zai yi. Falamma wada'at, lokacin da ta haihu sai ta ga unta mace ce, amma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba sai ta kai kukanta zuwa ga Allah. Ya Allah, ka ga abin da na haifa, mace ce. Allah ka sani walaita dhakaru kal unsa, namiji bai yi kaman mace ba, mace ba ta yi kama da namiji ba, aikin da namiji zai yi Allah ka san mace ba za ta iya ba. Ka ina ma musulman yau mu gane wannan. Allah ne ke gaya mana fa walaita dhakaru kal unsa, yau an ce duk abin da namiji zai yi mace ma za ta yi, za ta wuce shi. Sai ka san wannan ƙarya ne, su matan sun san ƙarya ne, amma da yake huɗuba ce ta shaiɗan, shi yasa sai abin yake tasiri. Ta kai kukanta ga Allah, Allah kaga abin da na haifa mace ne, Allah ka san mace namiji bai yi kaman mace ba, amma duk da haka Allah na sanya mata suna Maryam. Malamai suka ce me ma'anan Maryam? Ita ce abida mai yawan bautan Allah. Na sanya mata suna Maryam, Allah bayan nan ina neman ka tsare min ita da ita da zurriyarta daga shedan abin jefewa.
Allah ka tsare min ita. Kun ga uwa me ake nuna ma, in ana so a samar da 'ya'ya na gari sai iyayen sun zama me, sai sun zama na gari. Idan iyayen suka lalace haka 'ya'yan za su zama. Shi ne za mu zo mu magana har tun daga auren, ya kamata tun daga neman yin aure ya zama cewa uba ya san wa zai aura, uwa ta san wa za ta aura don a haifar da 'ya'ya na gari. Mahaifiyar Maryam ta mata addu'a, kuma sai Allah ya ce ya karɓi wannan addu'an karɓa mai kyau, don haka ma ya ɗauki rainanta aka bawa annabi Zakariya alaihi salam. Annabi Zakariya shi ya ɗauki rainan Maryam, wanda yanda annabi Zakariya ya ga Maryam tana rayuwa, wannan abin ya sa ya tsufa bai haihu ba, ya ga ashe al'amarin Allah ya wuce nan, shi ma a nan ya tsaya ya roƙi Allah akan Allah ya bashi ɗa. To wannan Maryamun da ake magana ta samu albarkacin addu'an uwarta. Maryam menene bata zama ba a duniya? Qur'ani cike yake da labarin Maryam. Wani waje Allah yake yaban Maryam, ya Maryam qunuti li rabbiki. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. حسبك. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ambata musu lokacin da mala'iku suke cewa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu, ko suna cewa ya ke Maryam, inna Allah astafaki, sani Allah ya zabe ki, inna Allah astafaki wa dahharaki, ko kuma ya tsarkake ki, wastafaki kuma ya zabe ki ala nisa'il alamina, akan sauran matan duniya gaba daya. Malamai suka ce matan duniyar zamaninta. Maryamu Allah ya yabe ta gurare da yawa, ya ƙara cewa me, ya Maryam qunuti li rabbiki, ya ke Maryam qunuti li rabbiki. Alqunuti malamai suka ce shine doguwar ibada, sallah ka tsaya ka yi ibada mai tsawo. Warka'i wasjudi warka'i, ki sujjada ki ruku'i ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana falalan wasu mata, yake cewa kammula minan rijali kathir wa lam yakmul minan nisa'i illa arba'a. Annabi yace an samu maza da yawa a tarihin duniya sun cika a wajen addinin su, duk inda Allah yake so a kai ga addini sun kai. Sai ce amma duk duniya ba a taɓa samun matan da suka kai a addini ba sai mata hudu. Su hudu ne kacal. Sai ya ce Maryam bintu Imrana, wa Asiya bintu Muzahin, wa Khadijatu bintu Kuwailin, wa Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'innan matan su ne matan da sai da suka kai addini duk inda Allah yake so ya ji. Aka ce lokacin da annabi yake faɗin wannan maganar, na Aisha na zaune, ko yana zaune da wasu daga cikin matan shi. Lokacin da na Aisha ta ji an ce mata hudu ne kawai, tana sa rai me, a ce tana ciki, sai ta ji an lissafa ba ta ciki. Wannan abin ya sa mata jin wani iri, bata ji daɗi ba. Don haka manzon Allah sallam da ya kalli fiskanta, sai ya ga canji irin ta, bata ji daɗin abin ba. Sai manzon Allah, saboda mutum ne mai bai son ya ga mutum hankalin shi ya tashi, bai so ya haifar da mutum matsala a cikin al'amarin shi, sai ce wa Aisha, wa fadlu Aisha ala sa'irun nisa'i ka fadlu saridu ala sa'irud da'ami.
sai ce ita ko Aisha falalatta akan sauran mata kaman falalar saridu ne akan sauran abinci. Malamai suka ce wannan sarid wani tuwo ne da ake yin shi sai mutum ya isa. Yi akramakallahu, sai mutum ya kai. Suka ce tuwo ne da ake yin shi da garin alkama. Alkama ce ake talgen tuwon da shi, amma ana ɗaura tuwon da dambun nama. Dambun nama shine garin da za a zuba a tuƙa tuwon da. Sai annabi ya ce falalar Aisha akan sauran mata kaman sauran wannan abincin ne akan sauran abinci. Sai na Aisha ta yi dariya ta ji daɗi. Kun ga haka ake da bukata ko? Yanzu ya faɗi abin da yake haƙiƙa, amma kuma da ya garanta ya ɓaci, ya kwantar mata da hankali ta hanyar me mata maganar da za ta ji daɗi. To me mahallin shahid ɗinmu? Na Maryamu ta ci albarkacin me iyaye na gari. Muna da sura guda a cikin Alƙur'ani sunan mahaifinta ne. Maryam bintu Imrana ko? Imrana shine babanta. Muna da sura sukutun da guda a Ƙur'ani Ali Imrana. Kenan iyalan gidan Imrana manyan mutane ne a gurin Allah. Da Allah yake gaya mana inna Allah astafa Adama. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. حسبك. الله يقول إن الله اصطفى آدم. الله يا زاب النبي آدم ونوحا يا زاب النبي نوح سيتمي وآل إبراهيم ده إيالين إبراهيم ده شيء ده إيالين جدنش سيتي وآل عمران على العالمين da Imrana da mutanen gidan shi akan dukkan halittun duniya. Kun ga Maryam ta ci albarkacin addu'an wata. Mu tsallaka mu koma Ummu Isma'ila. Ita cewa Hajara alaiha salam. Hajara mata ce a wajen Annabi Ibrahim. Duk da ba ita bace matar shi ta farko ko? Annabi Ibrahim matar shi ta farko ita ce Saratu, ita ce mahaifiyar Annabi Ishaqa. Amma Annabi Ibrahim yana auren Saratu sun ɗauki tsawon lokaci babu haihuwa. Labarin na da tsawo. Bayan Annabi Ibrahim ya shiga, abin da ya faru, an sa shi a wuta, ya fito, ya yi hijira tsakanin shi da matar shi. Duk duniyar lokacin ita kaɗai ta yi imani. Sai akan hanya Annabi Lut ya biyo shi, Allah ya ce wa amana da Lut ya yi imani da shi. Dan haka Lut Allah ya mai wahayin ya zama annabi, aka tura shi can garin Sadum, mutanen nan da suke aikata alfasha. Annabi Ibrahim ya tafi, sun je Baitul Maqdis. Don haka a hanya a garin Misra sun haɗu da wani azzalimin sarki. Abin da ya faru a nan dai suka samu Hajara. Ya aure ta. Hajara tana zuwa gida ba da jimawa ba sai ta samu ciki. Ta haifi ɗa shine Annabi Isma'il alaihi salam. Annabi Isma'il a lokacin da aka haife shi, Saratu tana ganin shekara da shekaru muna tare da Annabi Ibrahim, ita ba ta haihu ba. Fagarat Saratu sai ta yi kishi. Tana ganin ya wannan daga zuwanta ita za ta haihu, ni ban haihu ba. To kuma a tsari na Allah, inna Allah la yudiyu ajra man ahsana amala. Allah baya tozarta ladan wanda ya kyautata aiki. Saratu ta yi abin da ba za a wulakanta ta ba. Dan wannan kishin bai kamata a ce an manta da alkhairin ta ba. A lokacin da duniya ta juya wa Annabi Ibrahim baya, ita kadai ta amshe shi. Don haka sai Allah ya ce dan hankalin Saratu ya kwanta. Kuma tare da Allah yana nufin wani abin alkhairi a cikin wannan al'umma. Sai ya ce a raba Hajar da Saratu, kwata-kwata Saratu ta daina ganinta don ta samu natsuwa. Allah ina za a kai ta? Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim ya ɗauke ta ya kai ta Makka. A daidai lokacin Makka babu kowa, babu komai. Dajin Allah ne, sahara ne, babu ruwa, babu abinci, babu ɗan adam ɗin da ke rayuwa a gurin. Ya ɗauki Hajara daga shi sai ɗan wani jakar dabino da ruwa. Sun yi tafiya mai nisa. Malaman tarihi suka ce kafin Hajara
da ɗanta Ismail. Ba a taɓa sanin wani yaro an taɓa goya shi ba, sai akan Ismail aka fara goyo, saboda wahalar tafiya. Sun tafi ta riƙe shi nan, ta canza shi nan, kawai tunani ya zo mata ta goya shi, daga nan aka fara tunanin a goya yara. Don haka suka yi tafiya, sun je gurin da suka ji nan inda masallaci mai alfarma, garin Makka, babu kowa lokacin. Annabi Ibrahim ya ajiye Hajara kawai, ya juya, ko magana bai mata ba. Ta ga mutumin nan tafiya yake, ta ce mishi ina za ka tafi ka bar mu a wannan daji, babu kayan kaza, ba kaza, ba kaza. Bai mata magana ba. Da ta ga zai tafiyar da yake, sai ta ce mishi Allahu amarka bi hada, Allah ne ya ce ka zo ka aje mu nan. Aka ce ko yaguwa bai ce na'am, Allah ne. Sai ta ce to je ka, in dai Allah ne ya ce ka aje mu anan, Allah ba zai wulakanta mu ba, Allah ba zai cuce mu ba. Hajara ta zauna a wannan gurin, daga ita sai ɗanta, su ci dabino su sha ruwa, dabino ya ƙare, ruwa ya ƙare. Hajara ta ji kishi, ɗanta ya ji kishi, ta rasa inda za ta sa kanta, ta yi nan ta yi nan. A ƙarshe ta ga wani ga dutsen Safa, shi ya fi kusa da ita, ta hau ko za ta hango wani, ta sakko ta hau Marwa ta ga ko za ta ga wani, ba ta ga kowa ba. Sai da ta yi wannan abun so 7. Shi ne fa aikin hajjin Safa da Marwa a yau. Allah ya ga ƙoƙarin da ta yi, Allah ya mai da shi ibada ila yawmil qiyamah. Hajara a wannan tsakanin, riwaya biyu, ko suna cewa mala'ika Jibril ne ya zo ya kafa fiffiken shi, ruwan Zamzam ya bulbulo. Wasu ka ce a kafar shi yake bugawa, ruwan Zamzam ya bulbulo. Alhalin dai ta gama na 7 tana sakkowa sai ta ga ruwa. Shine har take tara ruwan, tana zamzam ruwan ba ta so, tana ganin idan ruwan ya tafi za su rasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yarhamullahu umma Isma'il, Allah ya ma umma Isma'il rahama, da ta bar ruwan Zamzam ya gangara, duk inda ya gangara sai ya ji inda ya tsaya nan ruwan Zamzam zai tsaya, amma yanda sai tare shi sai ya tsaya a gurin. To kun ga Annabi Isma'il da ya tashi, amin ya tashi albarkacin wa? Albarkacin iyaye na gari. Sai ya zama ya tashi annabin Allah, wanda ma shi ne kaka tilo cikin kakannin Annabi Muhammad. Tunda cikin zuriyar Annabi Ibrahim, duk wanda ya zo annabi daga cikin zuriyar Ishaq ya zo. Annabi Muhammad shi kadai ya zo a cikin zuriyar Annabi Isma'il alaihi salam. Allah ya tanaji Isma'ilu dan me? Dan Annabi Muhammad zai fito ta me? Ta tsatsan shi. Albarkacin haƙuri da juriya da biyayya ga Allah na iyaye, Annabi Isma'il ya zama abin da ya zama. Mu koma Maryam alaihi salam. Ita Maryam, bayan ta zama abin da ta zama, a cikin tsatsan Maryam wa aka samu? Kun ga addu'an mahaifiyarta sai bai zo a kanta ba, sai ya zo a kan wa? Ɗanta. Sai aka samu wa Annabi Isa alaihi salam, wanda yana cikin ulul azmi minar rusul. 5 ɗin da su ne manya jigajigan manzannin Allah, Annabi Isa na cikinsu. Ribar addu'an wa kakashi ne, kenan iyaye na gari. Sannan ‘yan uwa, mu dawo cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu ɗauki wannan baiwar Allah da ake ce mata Ummu Sulaim, ita ce Rumaisa'u ko? Rumaisa'u ɗaya ce daga cikin matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rumaisa'u ita ce mahaifiyar Anas bin Malik. Shi Malik ɗin mijinta ba musulmi ba ne, tunda sun yi aure tun kafin musulunci. Don haka bayan musulunci ya zo, ita musulunta, shi bai musulunta. Ummu Sulaim
bayan nan an zo neman aurenta da dama, amma me mahallin shahid shine cikin wanda suka zo ya zo neman aurenta akwai Abu Dalha. Abu Dalha lokacin ba musulmi bane, ya zo neman aurenta sai take ce mishi mutum irinka ba a mai da shi idan ya zo neman aure, sai dai kash mas'alar shine baya halatta musulma wanda ba musulmi ba ya aure ta. Sai Abu Dalha ya ce a kawai dan dai kin ga bani da kuɗi, rashin kuɗi ne za ta ce ya ce wallahi inda zaka musulunta a yau na yadda musuluncin ka ya zama sadaki na. Shine malaman tarihi suke cewa duk duniya ba matan da sadakinta ya kai na Muslim tsada, ita ce sadakinta ya fi na kowa. Dan menene sadakinta? Shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ku gane wa'incan mutanen ba duniya suka sa a gaba. Yau wane ne yana da ɗashi zai yadda a ɗaura mata aure da Sahihul Bukhari? Balle a ɗaura mata aure da Raddul Azhani? Balle a ce kawai mijin zai ce ne la ilaha illallah ka ce alhamdulillah na yadda a ɗaura muku aure. Yau kan aka je ɗaura aure ciniki ake yi ko? Ana 500 suna mu dai 100 za mu biya. Sai ka ce ka haka za a yi ta yi har a zo inda ake so a je. Su iyayenta sun san inda suke so su zo, da haka in suka zo ba za su faɗi gurin ba sai su lula. Haka dai za a yi ta zuwa wai har a zo a haɗu. Muslim suka je da ya yadda aka je gurin Annabi Muhammad aka ɗaura aure, aka yi aure. Wani irin albarka ne auren Muslim bai yi ba da Abu Dalha? Ai an samu albarka mai yawa. Ciki ba ana maganan sun samu haihuwa, yaro ya fayi gari ba shi da lafiya. Abu Dalha ya fita ya bar yaro kwance ba yi da lafiya, lokacin kafin ya dawo da Allah ya mai cikawa. Ya ta mai wanka, ku ji da Allah wace mata ce irin Muslimin a yau. Ta maɗannan wanka ta sa shi a likafani ta ninnaɗe shi ta kai shi uwar ɗaka ta aje shi. Ko makwabta ba su ji labarin ɗanta ya mutu. Abu Dalha ya dawo ta yi shiri, ta yi wanka, ta shirya abinci, ya ci abinci har sai da suka yi kwanciyan aure da shi a wannan daren. Sai da gari ya waye ta zaunar da shi take gaya mai cewa ya Abu Dalha, in tambaye ka, wai kamar mutane ne su zo su baka ajiyan kayansu, kayan na hannunka wata rana suka zo amsa, zaka ba su ko zaka hana su? Yace a su da kayansu me zai hana a ba su? Sai ta ce me to inna lillahi ma a'da wa inna lillahi ma akhadha. Abinda Allah ya bayar nashi ne, haka ma abin da ya karba nashi ne. Anan ne sai ya gane daya, ashe daya cika. Ya fara fada ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji abinda Muslim ta yi kaza. Annabi ya tambaye shi kaza kaza, ya annabi ya mai addu'a Allah ya sa albarka a cikin wannan kwanciyar da kuka yi na aure. Sannan idan lokaci yayi Allah ya sa an samu karuwa, dan kar a bashi komai, a ɗauko shi a kawo shi guri. Haka ya faru, manzon Allah Muslim tana haihuwan shi ta ɗauke shi ta kawo shi mai gurin manzon Allah, ya mai kuduba ya sa mishi Abdullahi, ya tauna dabino ya sa mai a bakin shi. An ce bayan nan Muslim ta haifi yara kusan 10, dukkansu in ka ji tarihinsu za ka san cewa lalle sun fito a wajen uwa ta gari. Uwa ana da bukatun iyaye. Sannan ku tuna wannan kissa ta Sayyidina Umar, Allah ya kara mai yarda. Lokacin da Umar a ɗabi'ar shi, lokacin da ya zama khalifa, yana zagayawa garin Madina dan ya dinga jin mas'alolin mutane. Wata rana ya je ya gaji da yawo, ya zo gofar wani gida gab da asuba ya kwanta yana dan hutawa, sai ya ji ana magana a cikin gidan, ga muryan wata dattijiya ga kuma muryan wata yarinya. Dattijiyan tana cewa ke ɗauko ruwa ki ƙara a nonon nan gobe kasuwa. Ita kuma yarinyar sai take cewa mama, Umar fa ya hana a ƙara ma nono ruwa. Sai mama ta ce mata, sai ki zuba ma nonon ruwa, shin Umar na ganin mu ne? Sai yarinyan ta ce mama, in Umar bai ganin mu, ai ubangijin Umar na ganin mu.
Umar ya ji wannan, washe gari Umar shugaban ƙasa fa ya turo ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ya zo ya nemi auren wannan yari. Ana cewa a cikin tsatson wannan yarinya aka fitar da wa Umar bin Abdul Aziz, ko duk albarkacin wa? Albarkacin iyaye. To ashe farko 'yan uwa, duk da naga akaramakallahu ya tsaya, aslan ana bukata lokacin da za a yi aure iyaye su kalla, shi wanda zai yi auren ya ga wa zai aura, wacce za ta aura ta ga wa zai aure ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana auren mata dan abubuwa nawa? Guda 4. Yace tun kahul mar'atu li 4, yace li jamaliha wa li maliha wa li nasbiha wa li diniha, dan kyanta ko dan dukiyanta ko dan dangantakarta ko dan addininta. Annabi fa malamai suka ce ba fa shawara yake baka ba fa, umarni ne. Annabi yace fasfar bi zati dini taribati yadaka, ka zaɓi mai addini. Nan aka ce mai addini fa ba fa ana nufin wai mai ilimi ba, dan ana samun masu ilimi da suke gasa wa mazan su aya a hannu. Wallahi kai akwai mutumin da fa ni da shi muke magana, wallahi matar shi malam mahaddaciyan alqur'ani, idan tana lugha tana arabiya kai ka ce a Makka aka haife ta, ga karatun addini mai zurfi, amma wallahi matan nan yanda take azabtar da bawan Allah nan ya wuce tunani. A ƙarshe saboda kissan na da tsawo, rikici ya kai rikici, wata rana ta sa menene wani karfe ta buga mai akai, ya faɗi ya suma, kuma ta ɗaga waya ta kira abokin shi ta ce wane yayi hatsari, ku zo ku kai shi asibiti. Aka zo a kai shi asibiti, yana farfadowa aka asibiti ya ce ya sake ta. To meye mahallin shahid? Wallahi bawan Allah ni da shi fa muke magana, ya ce an kai shi wajen wata zai aure ta, suna firansu, ya aminta da ita, ta aminta da shi. Kawai sai bayan ya je wata rana ya dawo, sai wanda ya hada shi da shi ke cewa kai wani aiko ka yi sa'a, kaga yarinyar nan kuma haddaciyan alqur'ani ne. Ce wallahi ya fasa, ce wallahi ba zai ƙara zuwa ba. Kawai sai ya tuno waccan. To dan girman Allah ya kamata a ce mahaddaciyan alqur'ani ta zama haka? Ya ce wallahi in dai zai nemi aure, ya an ce ta yi karatu, ba zai aure ta. Shi ya fi son ya samu jahila kawai su je su ta bugawa. To kaga ba karamin matsala bane. Me ake bukata? An ce gaki da haddan alqur'ani, a samu me? A samu tarbiyya, a samu natsuwa, a samu abubuwa na ban mamaki. Ko karanta tarihin hafizan da suka haddace qur'ani a zamanin manzon Allah, su fa ko yaƙi aka je sahun hafizai daban ne. Ko a zamanin annabi ba a cewa hafizai, sai a ce qurra'u. Sahunsu na musamman ne. Karanta yakin Yamama kaga yanda hafizan Qur'ani suka taka rawa a wannan yaki. Yaki yarin caɓe, hafizi yana jin Allah ya tsare shi, yana ɗauke da alƙur'ani, dan yaki ya samu matsala ya gudu. Ga Qur'ani ya gudu, ya ce ya wuce nan wallahi. Ce ko me zai faru sai dai ya faru. To ɗan uwa, ana buƙatar mu samar da mai tarbiyya a cikin rayuwarmu. Wani mawaƙi yana cewa ya hafizal Qur'ani lasta bi hafizin hatta takuna bima hafizta mudabbiqan. Yace ya kai hafizin Qur'ani, ka sani ba hafizi bane, har sai ka wayi gari abinda ka haddace kana aiki da shi. Dan uwa, tarbiyyan nan dole ka koma irin abinda Abu Aswad ad-Du'ali, Allah ya mai rahama, ya gaya wa ƴaƴan shi lokacin da yake rashin lafiyar mutuwa. Yace na ba ku tarbiyya kuna ƙanana, na ba ku tarbiyya kafin in haife ku, na ba ku tarbiyya kuna ƙanana, ku yi haƙuri ku riƙe tarbiyyar ku. Ɗaya daga cikin yaran ya tambaye shi, baba mun san ka ba mu tarbiyya muna ƙanana, yaushe ka ba mu tarbiyya kafin ka haife mu? Ya ce na ba ku tarbiyya kafin in haife ku ta hanyar zaɓa muku uwa wacce ba za a zage ku saboda ita. Sai da na duba na tankaɗe na ga wace ce uwar da zan zaɓar wa ‘ya'yana. To kar ka bar ma ‘ya'yanka abun kunya. Ɗanka ya fito gari yana magana a ce ba uwarka ba ce wacce, ba ita nan take kaza ba. Kaga baka ja ma ƴaƴanka abin arziki. Haka ke ma
kar ki ja ma 'ya'yanki abin tsiya a ce ba ubanku bane wane. Dole ya kamata mu tsaya mu kalli abin. Wannan al'umman tana da buƙatan, tana da tsananin kishin ruwa a wajen tarbiyya, amma tarbiyyar ba za ta samu ba sai su iyayen sun samu tarbiyya. Idan suka samu tarbiyya shine za a samar da wani irin canji wanda zai zama canjin da in Allah ya yarda za a haifar da ɗa mai ido nan gaba. Sannan abin da nake so in kulle da shi abu ne guda biyu takaitattu. Kun ga wannan tarbiyyar da ake samu da yawa yau iyaye suna rusa tarbiyyar su a cikin gidajensu da kansu. Ta wace hanya? Shine ta hanyar yau za ka ga mutum ƙila yana da 'ya'ya 10, ga babban su ga mai bin shi ga mai bin shi, ƙila sai a yi rashin sa'a a cikin 'ya'ya 10 nan ƙila 5 su ne maza, ga babba ga mai bi ga, sai Allah ya sa ƙila a ciki na 5 din sai ya yi arziki. Ƙila babban ba shi da kuɗi, mai bi mai bayi da kuɗi, sai ka ga iyayen sun fi fifita ƙaramin akan wa. Ƙarshen ta wani abin za a yanke a gidan ma sai dai yayan ya ji labari. Saboda me? Shi ba shi da ko sisi, ƙanin shi ke da kuɗi. Akwai wani bawan Allah a garin nan, ko in ce a Najeriya nan. Wannan bawan Allah ya nuna abin ban sha'awa, abin ban burgewa cikin jihohin nan namu na arewa ne. Lokacin da gwamnan garin shi yake neman gwamna, babban mutum ne, ya taimaki gwamnan matukar taimako da dukiyar shi da shawarwarin shi da kaza, har gwamnan ya zama yayi nasara. Lokacin da gwamnan yayi nasara sai ya kira mutumin yake ce mishi, wane cikin 'ya'yanka ina so in ba wane kwamishina. Sai ya ambato ƙarami cikin yaran. Sai baban ya ce, ban yadda ba, kar ka rusa min tarbiyyar gidana. Abinda nake so, in dai da gaske kana so ka ba 'ya'yana kwamishina, to ka ba wane. Ya ambato babban. Ya ce saboda ba daidai ba ne yanzu idan ka ba ƙaramin kwamishina, idan ba babban yana neman alfarma sai ya zo wajen ƙanin shi. Sai ce ai abin da ya kamata a ba babban, in ƙarami na neman alfarma ya zo wajen yayan shi, dama shi ne abin da ya kamata. Kuma gwamnan ya ji maganan shi, ya ɗauki wannan kwamishina ya ba babban wan. Kun ga yanzu me, ba ya ja ma gidan shi mutunci ba? Inda a ce ya yi haka, ƙarshen ta gidan zai fashe. Ƙaramin ya dinga ganin shi ne kaza, in ma yayin suna nema dole sai sun zo gurin shi. Kuma da yawa irin wannan matsalar na faruwa a cikin gidajenmu. Kaga mutum ya mutu ya bar baya da ƙura, ya mutu gidan ya fashe, ba wanda ya isa ya faɗa a ji a gidan. Allah ya tsare mu. Sannan abu na biyu na ƙarshe shine wata mas'ala da muke ciki a yau. 'Yan uwa, dole mu tsaya hankalinmu ya dawo jikinmu. Ga siyasa ta kunno kai, ana ta shirye-shiryen zaɓe ko? An ce primary election ya kusa ma ko? To ana ta ƙoƙarin abin nan, wallahi dole 'yan uwa mu tsaya mu kalli suwa za su zama shugabanninmu. An wuce matakin da za a ce wai malam wani ne zai hau minbari ya ce ku zaɓi wane. Ya kamata muna da hankali mu ga waye cancanta, waye muke sa ran zai iya kawo mana abubuwan da muke sare wanda muka rasa su. Me ya dalilin da yasa na ce mu yi wannan abun? Ɗaya daga cikin wani bawan Allah da suke da'awa a Najeriya nan yake ba da wani labari, ya ce akwai wani fasto a cikin garin nan. Fasto ne babba, duk sanda suka je suna harkar da'awansu sukan haɗu da shi, har muƙabala suna yi. Su kawo mai abin musulunci, ya kawo musu na arnancinsu, suna abubuwansu, sun saba da shi. In suka je suna abubuwa sosai, su bujiro mai da musulunci, ce shi ba zai musulunta ba. Ya ce wata rana sun je garin da'awa, kawai sai ga wannan faston ya zo ya same su. Ya ce wane, na zo ne fa zan musulunta. Sai na mamakin yadda suke ta bugawa da shi shekaru. Sai ce me ya faru zaka musulunta? Ya ce kai, labarin na da tsawo, ba na buƙatar wani dogon magana, ni dai kawai zan musulunta. Ya musulunta,
sai wannan malamin yake tambayan shi, ni fa ina buƙatan ka gaya min dalili. Sai ce wallahi dalili shine, ya gaya mai wani me yake da suna sanata cikin sanatoci, ya ce mai wane ne sanata kaza ya zo har gida ya same ni, ya ce ya zo ne mu gaisa kuma ya ɗauki kyautar miliyan 5 ya bani. Shi ya ba faston shi wannan sanatan, shi sanatan musulmi ne, ya ba faston kyautar miliyan 5. Wannan jin daɗin kyautan da ya mai, ya ce wallahi sai ya musulunta. Ya tattaro iyalan shi suka je su yi ma wannan sanatan godiya, suka sa'a suka gan shi. Ya ce to mun zo ne mu ma godiya ga iyalaina, amma kuma na zo in gaya ma zan musulunta. Kawai sai sanata ya ce mishi, wane ya zaka min haka? Ya zo ya gaya mai zai musulunta, sai ya ce min ya zaka min haka? Wallahi mun baka miliyan 5 nan dan ka musulunta ba. Yace yanzu in ka musulunta wa zai mun campaign a coci? Sai na baka idan ka mun campaign. Sannan kuma ka ja mun tsiya, mutanen ka su ce na musuluntar da kai su ki zaba na? Sai ya ce mai to da Allah, da wannan faston ya gaya mai shi fa ba baka wasu ya musulunta. Sai ya ce mai to da Allah ina so mu sasanta da kai, mu yi magana na fahimta, ka yi haƙuri kar ka bari sai bayan 2027 sai ka musulunta, sai an gama zaɓe sai ka musulunta, saboda in ka musulunta yanzu za ka ja min matsala. Shi ne fa ya je ya ƙyala wannan mutumin, ya je wajen wannan malami ya musulunta. Don Allah irin wa'innan mutanen ba su ne shugabanni. Ta yaya za a ce mu samu abin da muke so? Ga dole al'amarin yana da buƙatar gyara, ƴan uwa. Mu tsaya mu kalli al'amarin, saboda hatsarin abin yana da girma. Bahaushe ya ce tsalle ɗaya ake yi a faɗa rijiya, in aka riga aka faɗa to Allah kaɗai ya san wanda za a yi kafin a fito. To kuma gashi nan ai muna gani ko? An yi tsalle ɗaya an faɗa, yanzu yaya ake fitowa? Kaga hanyar fitowa ma an rasa ta ina za a fito ma. Shi sa gaskiya yan uwa mu tsaya mu kalli al'amarin da kyau. Allah muke roƙo ya sa mu dace, ya taimake mu a duniya da lahira, ya ba mu ikon gyarawa, ya kare mu daga dukkan sharri, ya hada mu da dukkan alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.